DJ Sauti wanda wannan auren kauna ne, wannan auren soyayya, an daura yau muna yin murna, ya yau baraka zama ango anti ta zama amarya. Da fari na kira sarki Allah mai ikonsa, shi ya nufa ɗora an ɗora aure ba sa insa. Amarya ki ba wanki zama shi ma ya lasa, a cikin zuciyarki ni na sani babu su da zai kai nasa. Ya kula da kike ma haka ne babu makosa, ku more wa soyayyar ku kwarai ga ku filin wasa. Salatin kaga bannana kyakkyawan balarabin nan jagorana, mai dubin masira mai dumbin daraja sanin sirrina. Ya Allah ka ƙara kusanta mu da ƙaunarsa shi ne roƙo, ka sa Ali da sahabansa dukkaninsu mun shaida su, ilausa da ango shi da amarya har da ni mai waka. An ɗaura aure haɗe da sadaki, an tara al'umma albarka muke bida hunar ma yake. Soyayya da daɗi amarya ango na ta kallarinki, ne na kalli raninsa wani sako ne yake ta isar miki. Na gama soya tare banga kamar kuwa, domin taku ta sha bambam banga irinta ba. Tambarin girma a yau ake bikin girma, kauna ta bi soyayya mashirin ya raba su zai sha fama. Masoya suna murna kama ga wuta can suna fama, a dole ne rawa na bikin biki na babban yaya. Kowa na ta murna dangi har abokai ana takawa, iyaye suna sa albarka an yi auren kauna. Auren soyayya an daura yau muna yin murna, yayan baraka amarya ta gwanta ga shawara zana baki. Yayin bara ya zama naki kuma mai kishinki, ki kira shi da sunayen da kike so zai amsa ki. Hakika kan bare ni ba soyayya ce, ki kula da shi ki bayan shi har aljannar ki. Kowa na yaban ki gurin girki haka ne ki saye shauki. Auren soyayya an daura yau muna yin murna, babban yaya kai ma ga shawara ta gare ka, amana an ka baka dizi ta zama matarka. Ka kara hakinta nuna mata so hakika, kuma ta so ka bata na kana ta ne inda kauna. Kana da haƙuri ga kyawun ɗabi'u gare ka, idan da bai rabo ashe wata rana rabo ba zai ki zuwa ba.